ziba. Duk wanda Allah ya lahira ya ce masa dan me yasa ka aikata kaza to sai ya sha wuta, sai an azabtar da shi. Amma idan kana yin wannan hisabi mai sauki za maka. Ya hisabi mai sauki yake inda aka ce fa amma man utiya kitabahu bi yaminihi, فأما من أوتي كتابه بيمينه فسوف يحاسب حسابا يسيرا. wato Allah ya ce duk wanda aka bashi littafinsa ta hannun dama to da sannu za a masa hisabi mai sauki. Annabi ya fassara hisabi mai sauki. Allah zai tsaye da kai gaban kansa ya ce ba kai ne ranka za ka yi ƙarya ba, ka ce ya Allah ni ne. Ranan kaza baka dan, ka ce ya Allah na yi. Ranan kaza wata mata za ta dan wuce ka kalle mata kafafu, ba kai bane, ni ne ya Allah. Ranan kaza da kai da wani kun zauna kun yi kaza ba kai bane. Hankalinka ya tashi, ga wuta na ci, ga mala'iku a tsatsaye suna jira kawai akai ka jahannama, a ba su umurni kawai su tafi da kai. Sai ka ga matsorita ka firgita, sai Allah ya ce to saurara, duk wanda ke tsaye a nan gurin ba su jin tambayoyin da nake maka da ansar da kake bayarwa. Kamar yadda na rufa maka asiri a lahira, anan ma na rufa maka asiri, kama hanya ka tafi aljanna. Hisaban yasira kenan. Ba ce maka Allah zai dan me yasa kai kaza ba, ba kai kaza ba. Akwai bambanci tsakanin sigogin guda biyu ko babu? Idan har Allah ya ce maka dan me kai kaza sai ka sha wuta, ka shiga uku. Ba hisaban yasira ba kenan. Hisaban yasira ba za a ce maka dan me yasa kai kaza ba, sai dai Allah ya ce ba kai ka aikata kaza ba, ka ce ya Allah ni ne. Ba kai kaza ba, ni ne. Sai Allah ya ce to kama satartuka fi dunya satartuka fil akhirah. Kamar yadda na rufa maka asiri a duniya, nan ma na rufa maka asiri, kama hanya ka tafi aljanna baka da matsala. Allah ka sa muna ciki. Idan kana yin wannan addu'ar, Annabi ya ce irin hisabin da za a maka ke. Allahumma hasibni hisaban yasira. Kamar mai ta sau nawa? 3 ake